Kacici-kacici, wane birni ne ya kasance mai tsarki ga Musulmai, Kiristoci da kuma Yahudawa? Sannan shi dai wannan birnin ya kasance duka mabiya waɗannan addinai guda uku na ikirarin nasu ne. Idan ba ku san amsar ba, ku biyo ni domin jin amsar wannan kacici-kacici. Yin alama na da tasiri, wata alaman kan iya haɗa kan mutane masu imani waje guda. Hakanan za ta iya canza su zuwa guggan jama'a masu tayar da tarzoma. Wani lokacin alamomi na da alaƙa da wurare zuwa biranen da ake danganta su da masu tsarki. Wasu garuruwan suna wanke zunubai, wasu kuma a nan ne aka haifi annabawa, wasu kuma a nan ne hedikwatar addinai take. Amma babu wani gari a duniya da ya taɓa taka rawar gani ga tarihin addinai kamar yadda Ƙudus ta yi ga Yahudanci, Kiristanci da kuma Musulunci. Barkan ku dai, maraba da zuwa Mahanga TV, sunana Sani Yakubu. Ana kiran Ƙudus da birnin salama, amma duk da haka a yau da kuma tarihi birnin ya kasance cikin rikici. An lalata shi sau biyu, an yaƙi sau 16, an yi masa ƙawanya sau 23, an kai masa hari sau 52, an kuma yi rikicin ƙabilanci lokuta da dama. Birnin na Ƙudus ya raba mutane, ya kuma haɗa su a matsayin ƙasa mai tsarki. Me yasa birnin ya zama na musamman kuma mai sarƙaƙiya haka? Bari na fayyace muku. Da farko zan fara da tarihi. Birnin Ƙudus tsohon birni ne sosai, kusan shekara 4,400 ake magana, kuma watakila ya fi haka. A cikin tarin karnuka na wanzuwarsa, manya-manyan addinai uku sun yi yaƙi don samun iko ga birnin. Yahudanci, Kiristanci da kuma Musulunci. Addinai ne da ke wa laƙabi da addinin Annabi Ibrahim. Addinai ne da ke kallon Annabi Ibrahim a matsayin kaka, sannan uba ga kowa, wanda aka ambaci sunansa a cikin dukkan littattafansu masu tsarki guda uku, Attaura, Injila da kuma Alƙur'ani. Yahudawa da Kiristoci sun samu asalinsu ne daga ɗan Annabi Ibrahim na biyu wato Ishaku. Musulmi sun samu asalinsu ne daga babban ɗansa Isma'ila. Imaninsu ga waɗannan zuri'a ya raba su, amma kuma birnin Ƙudus shine ƙarfin haɗuwarsu. A cikin harshen Ibrananci ana kiran birnin da Yerushalayim, ma'ana ƙasar ruhaniya ta Yahudawa. Dutsen haikali a birnin Ƙudus shine inda haikalin Yahudawa biyu na littafi mai tsarki suka tsaya dubban shekaru da suka gabata. Katangar yamma da ke cikin dutsen haikali an ce ita ce saura na ƙarshe na waɗannan haikalin. A yau ana ɗaukar sa a matsayin wuri mafi tsarki a cikin addinin Yahudanci. Lokacin da Yahudawa suke addu'a suna fuskantar bangon yamma na Ƙudus, kamar yadda Musulmi suke fuskantar Ka'aba a Makka. Har ila yau, Ƙudus wuri ne mai tsarki ga Musulmi. A harshen Larabci ana kiransa da Al-Qudus, wato wuri mai tsarki da Hausa. Gida ga masallacin Al-Aqsa, wuri na uku mafi tsarki a Musulunci bayan Makka da Madina. Kuma a saman dutsen haikali akwai harami wanda a nan ne Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi Isra'i. Sannan a Kiristanci an ambaci Ƙudus a matsayin Salim a cikin littafinsu mai tsarki Bible. Tsohon suna ne a harshen Ibrananci wanda ake faɗarsa a cikin sunansa na yanzu wato Jerusalem. Ga Kiristoci wannan birnin gida ne ga cocin Sepulchre wanda a nan ne aka gicciye Yesu, aka binne shi, aka tashe shi daga matattu, kamar yadda ya zo a littafinsu. Don haka ga dukka waɗannan addinan uku, Kiristanci, Musulunci da kuma Yahudanci, Ƙudus ko kuma Jerusalem a yau na da matsayi kuma waje ne mai tsarki da muhimmanci a wajensu duka. To amma wake da mallakin wannan wuri? To anan ne al'amarin ke da sarƙaƙiya. Kun ga dai Ƙudus ta kowa ce kuma ba ta kowa ba ce. Kowanne addini ya dasa wannan birnin tambarinsa, kuma kusan duk manyan daulolin da suka gabata sun yi iko da shi. Amma a cikin kalmar Winston Churchill ya ce Yahudawa ne suka sa Jerusalem ta shahara. To ko ta yaya suka yi hakan? Bari in sake mayar da mu cikin wani tarihin zuwa shekara ta 135 miladiya. Daidai lokacin da daular Romawa suka kori Yahudawa daga Ƙudus, suka canza masarautar daga Yahudiya zuwa Falasɗina. Sunan a harshen Greek yana nufin karya dangantakar Yahudawa da wannan ƙasa. Kuma aka hana dukkan Yahudawa shiga birnin na Ƙudus. Amma ya ta ƙarshe da Yahudawa, kuma ina suka je? Bayan sun fita daga Yahudiya, sun watsu cikin daular Romawa wacce ake kira da Turai a yau. Amma duk inda suka je, ana nuna musu tsangwama. A ƙarni na 11, 'yan Salbiya sun kashe Yahudawa saboda sun ɗauke su a matsayin waɗanda suka kashe Yesu Almasihu. A cikin ƙarni na 14, an zarge su da sababin mutuwar baƙar fata, an zarge su da sanya guba a rijiyoyin Kiristoci da kisa a yankunan Rhine da kuma Rhone. An ci gaba da tsananta musu har zuwa ƙarni na 19, kuma a lokacin ne wasu Yahudawa suka haɗa ƙarfi don su kare ainihinsu.
sun kaddamar da abin da ake kira Zionism, wani yunkuri ne na addini, siyasa da aƙida wanda ke da manufa guda biyu. Ɗaya shine kawo ƙarshen zalunci na shekaru aru-aru, na biyu kuma shine mayar da Yahudawa zuwa ƙasarsu ta haihuwa. Yahudawa 'yan Zionist sun yi imani cewa Yahudanci addini ne na ƙasa, don haka Yahudawa sun cancanci ƙasarsu kamar yadda Faransawa suka cancanci Faransa ko kuma Sinawa suka cancanci China. Wannan yunkurin shine ya dawo da Yahudawa Isra'ila. A yau Zionism shine aƙidar ƙasar Isra'ila. A ƙarshen ƙarni na 19, Zionism ya haifar da ƙaruwar Yahudawa zuwa Falasɗinu. A shekara ta 1903, aƙalla Yahudawa sama da 30,000 ne suka sake kafa kansu a Falasɗinu. A shekarar 1914, Yahudawa 40,000 sun sake komawa can. To daga nan ne kuma yaƙin duniya na farko ya ɓarke. Daular Usmaniya ta ruguje. Daulolin Birtaniya da Faransa suka kame yammacin Asiya, amma Turawan mulkin mallaka na Birtaniya ke da iko da yankin Falasɗinu a lokacin. Da farko sun ba wa Yahudawa izinin hijira zuwa Falasɗinu. Amma yayin da Yahudawa da yawa suka isa Falasɗinu, rikici tsakanin Yahudawa da Larabawa ya rincaɓe. Duka ɓangarorin guda biyu suka yi tada hankula a tsakaninsu, inda dukkaninsu ke ikirarin cewa su ne waɗanda ake zalunta. Don haka a cikin shekarar 1930 miladiya, Birtaniya ta fara dakatar da yin ƙaurar Yahudawa zuwa Falasɗinu. Al'amura sun sake canzawa bayan bayyanar 'yan Nazi daga Jamus. An kashe Yahudawa miliyan 6 a abin da suke kira da Holocaust. Sauran Yahudawan da suka rage sun gudu zuwa Amurka da Falasɗinu. A shekara ta 1944, yawan Yahudawa a Falasɗinu ya ƙaru zuwa kashi 33. Wannan ya tsoratar da ƙasashen yammacin duniya, don haka sai suka goyi kafa ƙasar Yahudawa, wanda yawancin ƙasashen Larabawa na adawa da hakan. A shekara ta 1947, rikicin addini ya ƙaru sosai tsakanin Larabawa da Yahudawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da shirin raba Falasɗinawa ƙarƙashin mulkin mallakar Burtaniya zuwa ƙasashe biyu masu cin gashin kansu. Ƙasa ɗaya ta zama ta Yahudawa wacce ake kira da Isra'ila, ɗaya kuma ta zama ta Larabawa wacce ake kira da Falasɗinu. Birnin Ƙudus kuma zai zama yanki ne na musamman na duniya, tunda ya haɗa wurare masu tsarki na addinai gaba ɗaya. Duka wannan shirin da suka yi bai yi nasara ba. Da farko dai Turawan Ingila sun kasa kashe wutar da suka kunna, daga bisani kuma suka wanke hannayensu daga ɗaukar alhakin yankin. Sun bar yankin cikin rudani kamar yadda suka bar Indiya da Pakistan bayan an raba su. Yahudawa sun yarda da shirin Majalisar Ɗinkin Duniya na ranar 14 ga watan Mayun 1948. Sun yi shelar 'yancin kai, sun kafa sabuwar ƙasa. Falasɗinawa kuma na kallon hakan a matsayin satar ƙasa. Sun zargi Yahudawa da sace musu ƙasarsu. Abin da ya biyo baya kuma shine dubin dubatar shekaru na ƙiyayya da ba ta ƙarewa tsakanin Yahudawa da Larabawa. A cikin shekaru 70 da suka wuce, an yi yaƙe-yaƙe guda 8 waɗanda suka yi shura. Guda biyu daga cikinsu na tawayen Falasɗinu ne da ake kira Intifadas, da kuma jerin gwanon rikice-rikicen ƙabilanci da makamai. Isra'ila ta ɗauke su a matsayin yaƙin yi ko ka mutu, tare da ƙara samun iko da Falasɗinu a duka wani rikici da ya ɓarke. Domin fahimtar wannan al'amari sosai, bari na nuna muku tazwira. Wannan ita ce tazawirar Isra'ila a shekarar 1947. Ya canza zuwa wannan bayan yaƙin Larabawa da Isra'ilawa na 1948. Sannan ya canza zuwa wannan bayan yaƙin kwanaki 6 na 1967. Sannan a shekarar 2020 ya koma kamar haka. Gabashin Ƙudus ya koma ƙarƙashin ikon Isra'ila, kuma yankunan Falasɗinawa ya rage zuwa ƙananan unguwanni. A kwanan nan, shekarar 2021, wani sabon rikicin Isra'ila da Falasɗinawa ya sake kunno kai. Aka sake kewaye birnin Ƙudus. Gine-gine ne suka yi ta yin girgiza, tituna suka cika da dakaru, kuma tartsatsi da hayaniya suka cika sararin samaniya. An kira rikicin mafi muni da tsanani cikin shekaru, kuma hari mafi girma tun bayan yaƙin Gaza na 2014. Menene dalilin wannan kashe-kashe? Kamar kullum dai, yankin ƙasa ne. A wannan karan yankin Jarrah ne, unguwar da galibin Falasɗinawa ne a gabashin birnin Ƙudus. Na san dole kun san wannan tarihin. Bayan Isra'ila ta karɓe iko da wannan unguwa a shekarar 1967, taron Yahudawa 'yan kama wuri zauna sun ƙaddamar da wani ƙuduri na doka. Sun yi ikirarin cewa kadarorin Yahudawa ne a wajen, wanda suka ce an yi asararsu ne a yaƙin Larabawa da Isra'ila na 1948. Isra'ila ta zartar da wata doka da za ta goyi bayan waɗanda ke ikirarin nan, domin tabbatar da karɓe waɗannan kadarori da sharaɗin idan masu ikirarin za su iya ba da shaidar mallakarsu. Al'amari na baya-bayan nan ya nemi cire wasu iyalai guda 4 da ke wannan unguwa da ake rikici.
Akwai wani mako da aka sa ranar da za a yanke hukunci, amma tun kafin a yanke wannan hukunci, tuni wasu 'yan Isra'ila suka fara shiga cikin unguwar. Kalli wannan bidiyon. You are stealing my house. And if I don't steal it, someone else is going to steal it. No one is allowed to steal it, ya. Wannan faifin bidiyon wata Bafalastiniya ce da ke unguwar take kira, kuna sace min gidana. Shi kuma Bayahudan Isra'ila na cewa, kuma idan ban sata ba wani ne daban zai sace. Wannan faifan bidiyon ya kasance mafi girma a cikin rikicin da ke faruwa, ya kuma kunna dandazon Falasɗinawa waɗanda tuntuni suke kukan an hana su ibada a watan Ramadan ba tare da wani dalili ba. Ƙungiyar Hamas ne fafutukan neman 'yancin Falasɗinawa da kuma hukumar da ke mulkin zirin Gaza suka samu damar dawo da gwagwarmayar neman 'yancin Falasɗinawa. Ƙungiyar Hamas ta kai harin roka kan Isra'ila. Isra'ila ta mayar da martani mai zafi. Sama da mako guda aka shafe ana ɗauki ba daɗi kuma tashin hankali ya ƙi cinyewa. Bayan yakin ya lafa, ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2023, Hamas ta sake kaiwa wani sabon harin zuwa Isra'ila. Ta kashe mutane sama da 1,000 sannan ta yi garkuwa da gwamman Isra'ilawa. Abin da ya sake jefa yankin cikin wani mummunan tashin hankali. Yanzu haka an kashe Falasɗinawa sama da 40,000 waɗanda yawancinsu mata ne da ƙananan yara. Haka zalika an raba miliyoyin mutane da mahallinsu. Isra'ila ta kashe manya-manyan shugabannin Hamas da kuma ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon, kuma masu goyon bayan Falasɗinawa da taya su faɗa. To amma me za a yi don kawo ƙarshen wannan tashin hankali? Wani mataki za a iya ɗauka don maido da salama a Ƙudus? Yarjejeniyar zaman lafiya guda 5 sun kasa sasanta wannan takaddama. Yaƙe-yaƙe 8 yanzu kuma 9 sun kasa binne wannan bambance-bambance. Falasɗinawa dai sun ce idan suka jefar da makamansu za su yi asarar filaye da dama. Isra'ilawa kuma sun ce idan suka jefar da makamansu to babu Isra'ila. Saboda haka Hamas ke harba rokoki Isra'ila, ita kuma Isra'ila ta yi ruwan bama-bamai a zirin Gaza, yayin da shi kuma birnin Ƙudus, birnin zaman lafiya ke fafutukar tabbatar da sunansa.